Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Dr. Aliyu Sa'id dan Hausa daga karamar hukumar Kaduna ta Arewa, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Yau insha Allah ta'ala zan yi bayani ne akan raunin mazakuta, rashin karfi lokacin jima'i, saduwa da iyali. Akwai ababa da dama da suke sa haka. Kaɗan daga ciki akwai matsala na ciwon sukari, siga kenan, diabetes, akwai matsala na basir, akwai matsala na sanyin mara, infection, akwai matsala na ciwon zuciya, akwai matsala na hawan jini, akwai matsala na damuwa, akwai kuma matsala na aljanu. Duka suna kawo wannan. Da haka idan mutum yana da matsala na rashin karfin jima'i ko saurin kawowa lokacin saduwa da iyali, kar ya ce zai ta amfani da magani. Wani lokacin mutum zai ta amfani da magani ya ga maganin kamar baya yi. A'a, ba wai haka ba ne. Yana da kyau a binciki waɗannan matsaloli ɗin, a gani yana da matsalar basir ne ko sanyi ko sukari da sauransu kafin a ci gaba da magani. Sannan dangane da matsala na raunin mazakuta, magani mai sauƙi abinda za a samu shine za a nemi ciyawar da ake kira hankufa, sai kuma a nemi saiwar kuka, sai a haɗa su waje guda, a yi garin su, yawan su ya zo ɗaya, a rika ɗiban cokali ɗaya ana sha a cikin ruwan ɗumi da zuma ko a cikin shayi sau 3 a rana zuwa tsawon sati guda. Insha Allahu za a dace da izinin Ubangiji.